Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku godiya da irin kokarin da kuka yi na fartajin bidiyo kanmu da liking. Bidiyon ga yau kuma analysis ne. Analysis din wani iri ne. Bisa ga waga kucece da aka yi kwana biyu din ga na cewa ƙasar Faransa ta ɗauki alƙawalin cewa za ta tattaunawa da Niger, har ma tana magana cewa za ta biyan Niger wata diya ta irin masakir din da ta wa Niger baya na colonization. To a nan wurin ne ya kamata a tsaya a yi dogon tunani, kowa ya yi irin nashi analysis ya gani. Amma ni a nau analysis da ni yi, sai ni ga cewa wurin SK Faransa ba tana son ta gina muna wani rami bane mai zurhi wanda idan muka fada muka wuya hitowa. Analysis ne jama'a, ku yahin da magana da nake yi ban kayyadar da bani analysis na ci. Me yasa na yi wannan maganar? Kun sani yau dai in kun diba kun gani mu dai ba mu dai ne Faransa ta yi colonize ba. Akwai ire-iren waɗanda suka yi tar bayanta, akwai irin su Mali, irin su Burkina Faso. To sai ni ga duka wannan abun waɗannan ƙasashen har Faransa ta dawo ta ce wai yau mu ne za ta wa biyan diya, ta nemi tattauna da mu har ma ta bude bakin ta ce za ta iya ta biya mu diya. Ya kamata wurin a yi dogon tunani a wurin nan, saboda Faransi ƙasa ce wadda take su iya espionage kowane iri, za ta iya ta ɗauki ɗimbin miliyaroyi ta ba Niger, ta ce matsayin diya irin masakarkin da ta wa Niger da kashin da suka wa Niger a lokacin colonization, da irin abubuwan da suka yi ma Niger waɗanda ba suke ba na colonization. Wa'annan kuɗin Faransa ta isa ta yi unwani da wannan dama kuma ta zo ta yamutsa muna ƙasa da wa'annan kuɗin. Na farko ana iya ta bada wa'annan kuɗin duk yadda Niger ta sa, duk hanyar da Niger ta sa wa'annan kuɗin, Faransa na iya dawowa daga baya ta ce ai ta ba Niger miliyar kaza na ai kaza, kuma ga hanyar da aka sa su, ko kuma su samu su 'yan Niger su hada su ce kuna addari a ba wa'annan kuɗin amma ba a ba ku su ba. Waɗansu su kuma saboda su samu yadda za su yi su yamutsa 'yan ƙasa a tare zamna tsaye. Duka Faransa abin da ta iya yi ne. Don haka muna kyautata zaton cewa shugabanninmu mun sani, shugabanni masu ilimi waɗanda muna zaton cewa insha Allahu ko da za su amshi wa'annan kuɗin ba ni da yaƙini, amma ko da Allah ya sa za su amshi wa'annan kuɗin, to za su yi bincike mai zurhi, za su yi dogon tunani akan wa'annan kuɗin kayan su amshe su. Saboda Faransa, ƙasar Faransa abin tsoro ce. Fasike ta ga hanyar da Niger ta ɗauko hanya ce mai ɓallewa, hanya ce wadda duk wata halaka ta cin mutunci wadda Faransa muke da wani akwar wannan cin mutunci, Niger tana bisa hanyar walwale wannan akwarkin. To yanzu me yasa take son ta yi maza ta ciwo kan waɗannan shugabanni namu, ta ruɗe su da kuɗi, ta gani yalla ko kuɗi za ta da musu hankali su zo su yi wani abin da bai kamata ba. Don haka muna sa zaton cewa waɗannan shugabanni, mun sani shugabanni ne waɗanda suna da nasu ilimi da suka aiki da shi, kuma suna da masu ba su shawara, kuma waɗanda suka yarda da su masu ilimi. Don haka muna kira ga kowa da kowa ya yi irin nashi analysis ya aji, saboda waɗannan Allah Ubangiji kuma shi sa shugabannin kuma suna sauraron analysis da muka yi mu da ba kowa ba. Amma France est capable de tout. Komai Faransa tana iya ta kulla akan Niger yau cikin halin da muke. Allah Ubangiji ya tsare, kuma muna nema duk irin shirin da ta kullo Allah ya kare kasar mu Niger gare shi. Kowa ya yi nashi analysis ya aje, saboda Faransa ba kasa bace wadda addade a ba goyon baya 100% ko kuma wadda addade a yarda da ita 100%, ba wannan kasa bace Faransa. Yan uwa, duka wanda Allah Ubangiji yasa yayi shekara nawa yana zama tare da armée français, ina ganin ya kamata a ce yau duk abun da suka kullo wa'annan shugabannin sun san ko menene suke ni. Da haka ba za mu taba jin tsoron wa'annan shugabanni ba ga zuwa ga politique français. Muna sa ran tsammani insha Allah duk irin wanda suka zo da ita za a samu ita akan su. Assalamu alaikum.